Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi naɗe-naɗe a sarauta, ciki har da ɗansa Adam Lamido Sanusi Ashraf, wanda ake kira da Ashraf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi sabbin naɗe-naɗe a masarautar jihar Kano a ranar Talata 8 ga watan Afrilu na 2025. Sarki Sanusi ya yi naɗe-naɗe masu muhimmanci a masarauta, ciki har da ɗansa a matsayin tafidan Kano. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shafin Sanusi Dynasty ta wallafa a shafinta na Facebook a yammacin ranar Talata 8 ga watan Afrilun 2025. Wannan naɗin sarautar na zuwa ne bayan Inspector General na 'yan sanda Kayode Adeyelu Ibektekun ya janye gayyatar da ya yi wa sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu. Shugaban 'yan sandan ya ce an janye gayyatar da aka yi wa Sanusi zuwa Abuja ne bayan masu ruwa da tsaki sun shiga cikin lamarin. Duk da haka, Kayode Ibektekun ya umarci wata tawaga ta musamman ta je Kano domin samun bayanai wajen Muhammad Sanusi na biyu kan abubuwan da suka faru a bikin, wanda ya sa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana jin daɗin sa kan matakin da 'yan sanda suka ɗauka na janye gayyatar mai martaba Muhammad Sanusi na biyu. A cewar Obi, hakan ya nuna ana amfani da basira da hangen nesa wajen tabbatar da al'amuran tsaron a cikin mawuyacin lokaci da ake fama da tashin hankala a sassa daban-daban a kasar. Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a X, inda ya jaddada cewa akwai jami'an tsaro da suka dace da irin waɗannan ayyuka a matakin jiha da shiya. Obi ya ce gayyatar 'yan sanda ta aikawa Sanusi na biyu a irin wannan lokaci mai cike da rudani na iya tayar da jijiyoyin wuya a tsakanin jama'a. A cikin sabbin naɗe-naɗen da Muhammad Sanusi na biyu ya naɗa Alhaji Kabiru Tijjani Hashim, wadda ake sauya shi daga Turaki zuwa Wamban Kano. Sannan akwai Alhaji Mahmud Ado Bayero daga Tafidan Kano zuwa Turakin Kano, da sauran sabbin naɗe-naɗe da sauye-sauye da basaraken yayi. Sanarwar ta ce masarautar Kano ta tabbatar da naɗi da sauye-sauye na sabbin hakimai kamar haka: Alhaji Munir Sanusi Bayero daga Wamban Kano zuwa Galadiman Kano, sai Alhaji Kabiru Tijjani Hashim daga Turaki zuwa Wamban Kano. An naɗa Alhaji Mahmud Ado Bayero daga Tafidan Kano zuwa Turakin Kano, da Adam Lamido Sanusi Ashraf sabon Tafidan Kano. Alhaji Ahmed Abbas Sanusi kuma shine sabon Yariman Kano. To ma sauraro, ka kuma ta na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.